abubuwa guda 10 waɗanda ba sa karya azumi. Don Allah ɗan uwa ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe kuma ka yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa musulmi. Domin kuwa azumi ne yake gabatowa, idan har ka tsaya ka kalla ka amfana kuma ka tura wasu ma suka amfana, Allah kaɗai ya san ladan da kake da shi. Saboda haka bari mu je kai tsaye cikin abin da ya kawo mu. Na ɗaya shine yin ƙaho. Wasunku da yawa sun san me ake nufi da ƙaho. Wani abu ne wanda za a kafa wa mutum ko a kirji ko a wani guri dai wanda ake ganin za a iya samun abin da ake so domin cire mataccen jini. A wasu mazhabobin da yawa sun ce baya karyawa, amma mafi kyau shine idan aka tabbatar da zai iya raunana jiki, gwara a haƙura gaba ɗaya. Na biyu shine sa kwalli. Wasu malaman da yawa sun ce baya karya azumi. Sai na uku, shafa mai ko turare a jiki, in dai har ba masu ƙarfi ne wanda suna iya shiga cikin mutum ba ko kuma su kai masa sako zuwa kwakwalwarsa. Sai na hudu, shakar hayaki ko ƙura ba da gangan ba, irin lokacin da baka zata ba ko kana tafiya ne ko ka zauna a guri a kaɗo ƙura ko kuma wani hayaki ya zo ya gifta wanda baka san da shi ba, to sai kai kokari ka tashi daga gurin tunda baka sani ba, to wannan ma baya karya azumi. Sai na biyar, yin amai ba da gangan ba. Misali rashin lafiya ce ta zo maka ko kuma haka kurin sai ya zo maka, sai ka je ka yi shi wanda ba kai ka jawo sa ba, shine ya zo da kansa aman, to wannan ma baya karya azumi. Sai na shida, fitar manni. Misali mafarki, kaga wannan abu ne wanda ka yi shi a mafarki ba tare da sanin ka ba, to wannan ma baya karya azumi. Sai na bakwai, yin allura wacce ba ta maye gurbin abinci. Misali akwai allurai da yawa waɗanda iya dan magani ne aka yi su, ba za su sa cikin kai ka ji shi kaman ka ci abinci ba, to wannan ma ba ta karya azumi. Na takwas, yin brush ko aswaki, amma kada ka sake ka haɗiye ruwan har sai ka tsaftace bakinka, wannan ma baya karya azumi. Na tara, yin wanka da rana, shi ma wannan babu laifi, baya karya azumi. Sai na goma, cin abinci ko shan ruwa. Duk wanda ya ci abinci ko ya sha ruwa cikin rashin sani ko mantuwa, to wannan azumin sa yana nan bai kare ba. Saboda haka ya 'yan uwa musulmi, ina ƙara roƙonku dan Allah, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka da sharing domin mutane da yawa su amfana. Ni ne naku Prince Kano.